بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna cikin fasli na hudu a fusul ɗin ƙaddamar da littafin ashifa na alƙadi iyad Allah ya ƙara masa yarda ashifa bi ta'rifi huquqil mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna cikin magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la uqsimu bi hadha albalad yace wa qala ta'ala la uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albalad qila la uqsimu bihi idha lam takun fihi ba'da khurujika minhu hakahu makki wa qila la za'idatun ay uqsimu bihi wa anta bihi ya muhammadu halalun ay hillun laka ma fa'alta fihi ala at-tafsirain wal muradu bil baladi inda ha'ula'i makkah. Wato Allah subhanahu wa ta'ala mun dai dan fassara wannan a baya yace ba na rantsuwa da wannan gari, ko da yake wasu malamai suka ce abin da ake nufi tabbatar da rantsuwan ne. Wa anta hillun bi hadal balad, kuma alhali kana cikin wannan gari ko kuwa kana mai shigowa tare da masu shigowa suna cikin ihrami, kai kuma zaka iya ka shigo cikin ihrami ko ba cikin ihrami ba. Wasu malamai suka ce la uqsimu bihi idza lam takun fihi, wato kaman Allah yana cewa ne ba zan yi rantsuwa da wannan garin ba matukan ka bar garin, wato tun da kana cikin garin na yi rantsuwa da shi na ce wa hadhal baladil amin wa tini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin, lokacin da kake ciki ina rantsuwa da garin, ina cewa ina rantsuwa da wannan gari amintacce, amma tun da ka bar garin to rantsuwan da shin ma na fasa. La uqsimu bi hadhal baladi, ba zan yi rantsuwa da wannan garin ba tunda baka ciki. Wa man yakhruju min baitihi, kamar yadda muka karanta a baya, muhajiran ila Allah wa rasulihi man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa qila la za'ida, wasu ka ce Allah din za'ida ne, ƙari ne a cikin ma'ana, wato ba a cikin ma'ananta ba za a karanta ta ba, ba za a fassara ta ba, saboda haka ana tabbatar da rantsuwan ne, wato matukan kana cikin garin. In aka fassara a wancan ba zan yi rantsuwan ba wa anta hillun, to shine wancan ma'anar na cewa kai ba kana zaune ba, kana mai shiga da fita a matsayin cikin hil, ba cikin wato ihrami ba. Amma idan aka fassara da tabbatar da rantsuwa ne, to alhali kana cikin garin kenan, wa anta hillun, alhali kana cikin garin ya hadal balad. To yace akan duka fassaran guda biyu dai nuni ne zuwa ga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai za a yi rantsuwa tun da kana cikin garin, ko ba za a yi rantsuwa ba bayan ka bar garin, duka nuni ne da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal muradu bil baladi inda haula'i makka, yace kuma abin da ake nufi da balad a nan cikin wannan ayan a wajen waɗannan malaman da suke wannan fassarar guda biyu ana nufin makka. Qala al-wasit ko al-wasiti, ɗaya daga cikin malaman karni na 4 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, أن يحلف لك بهذا البلد الذي شرفته بمكانك فيه حيا وببركتك ميتا، يعني المدينة. والأول أصح لأن السورة مكية وما بعده يصححه. وتشيء الواسط يأتي أبين دا أكي نفي دا هذا البلد، لا أقسم بهذا البلد، أنا نفي غرم مدينة نبا غرم مكة با، saboda kasancewanka a ciki a halin rayuwanka da kuma kasancewan jikinka ka ba da shi kyauta ga mutanen Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana raba ganiman Hunain, ko a ba wannan raƙuma, a ba wannan raƙuma, mutanen Makka, mutanen Madina suka ji damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar su tafi da raƙuma da sauransu, ku kuma na ba ku kaina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ku koma Madina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun daga nan malamai suka ce ya zama dalilin da babu abin da zai iya sanyawa jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Madina, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa, kuma mutane da yawa zindiƙai sun yi attempts da dama kamar sau 3 ko fiye da haka a tarihi na su ɗauke jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama
da garin Madina Allah subhanahu wataala bai ba su iko ba. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wataala hillun bi hadha balad, wato kana cikin wannan gari, wa nahwuhu qawlu ibn Ata fi tafsiri qawlihi ta'ala wa hadha balad amin qala ammanaha Allah ta'ala bi maqamihi fiha wa kaunihi biha fa inna kaunahu bi amanun haythu kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan yace Ibn Ata Allah ya kara masa yadda yace a cikin irin wannan faɗin wa anta hillun bi hadha balad, da kuma can inda Allah ya rantsuwa da wannan garin din wa hadha balad amin, yace Allah ya amintar da ita wannan garin ne, ya sa ta zama amana, amintacciyan gari. Da kasancewan, ko da yake zaka ce addu'an Annabi Ibrahim rabbi ij'al hadha balada aminan, ko addu'an Annabi Ibrahim ne wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Amma kuma a haƙiƙa an amintar ɗin ne da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine yace bi muqamihi, kamar yadda nace a karatun da ya gabata, ba maqam bane, muqam ne, wato zama shine muqam da bamman farko. In an ce zama a gari to shine muqam. Ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u, la muqama lakum ai ba wajen zama, la maqama ba wajen tsayuwa. To anan kaga muqam yana nufin zama, wato zama a gari, wato ya zama ana zaune a wajen. Wa kaunihi biha, da kuma kasancewansa sallallahu alaihi wasallama, shi shakhsinsa sallallahu alaihi wasallama yana wannan wajen, to duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aminci ne a wannan wajen. Shine yace fa inna kaunahu, wato samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane wuri aminci ne ga wajen a duk inda yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma qala ta'ala wa walidin wa ma walad, man qala arada adama fa huwa amun, wa man qala huwa ibrahim wa ma walada fa insha Allah ta'ala isharatun ila muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa tatadammanu suratul qasam bihi sallallahu alaihi wa sallama fi mawdi'ain. Yace sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rantsuwa da walidin wa ma walada. Malamai suka ce walidin, wasu suka ce ana nufin annabi Adamu. To in ma hakan da ake nufi wa ma waladan ana nufin annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko ko a'a ƴaƴansa gaba ɗaya. Malamai wasu suka ce a'a, Allah subhanahu wataala walidin anan yana nufin annabi Ibrahim alaihi salam, wa ma walada saboda shine ya fara addu'an na farko, rabbi ij'al hadha albalada aminan, rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatihi qalilan thumma atarruhu ila adhabin nari wa bi'sal masir. Saboda haka da shi wanda ya yi addu'an wa walidin, wanda ya roƙa, wa ma walada da abin da ya roƙa ɗin wanda Allah ya kawo amincin saboda shi sallallahu alaihi wa sallama, to duka Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da su. To shine wasu malamai suka ce ana nufin annabi Ibrahim. Ya ce to idan kuma wannan ne, to kaga ishara ce wannan insha Allah, saboda ladabi tare da alƙur'ani, tunda bai yi tasrihi ba, alƙur'ani bai ambata ya ce wana ba. Da saboda haka yake yayi da wannan uslubin, yace insha Allah ishara ce zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan kuma har haka ne, to kaga an yi rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan suran a waje biyu kenan. La uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albaladi, sannan kuma wa walidin wa ma walad. Wasu ka ce ana ma nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam walidin din, ma walada kuma al'ummansa, ko annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abul lahum, a wata qira'a ko wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Kaga annabiyu aula bil mu'minina, ko kamar yadda yake a wani hadisi ana lakum au kama qala sallallahu alaihi wasallam mithlal walidi, wato saboda rahma da tausayi da jin kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummansa. Karka ce kuma Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wannan yana nufin wato ubuwa ce ta rahma, ubuwa ce ta jin kai da tausayi, ba ubuwa ta jini wadda take haramta
auratayya tsakani ba. Shi ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum a babin auratayya. Shi kuma annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abul lahum a babin rahma da jinkai da tausayi da tawallin lamarin su aula bil mu'minina min anfusihim sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala ta'ala alif lam mim dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Qala ibn Abbas hadhihi al huruf aqsamun aqsama Allah ta'ala biha wa anhu wa an ghairihi fiha ghairu dhalika. Wato Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce alif lam mim dhalikal kitabu la rayba fihi. Malamai suna ta maganganu akan fassarar waɗannan haruffa. Wato in aka ce Allahu a'lamu bi muradihi baya nufin Allah bai sanar da kowa ba. Bayan da za a yi Allah ya saukar da abu alqur'ani bai sanar da kowa ma'anansa ba zai yiwu ba. Dole akwai wanda ya sani, wanda ya sanin nan kuma da yaqini shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zai yi kuma Allah ya zaɓi wasu bayi ya sanar da su ma'anan abin da yake nufi da waɗannan abubuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai gaya mana a hadisi da ake riwaya kowa da kowa cewa ga ma'anan waɗannan haruffan ba. Shi yasa malamai suka yi ta maganganu, amma bayan da za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan da ba wanda ya san ma'anan shi, ya zama magana mara ma'ana wal iyazu billahi. Allah ya buwaya daga yin magana wanda yake ba shi da ma'ana, alhali kuma ya saukar ne don fahimtarwa, don magana da al'umma, don magana da halitta. To dole a cikin halitta akwai waɗanda Allah zai zaɓa ya fahimtar da su wannan ma'anonin. To daga ciki Ibn Abbasin yana cewa abin da ake nufi da wannan alif lam mim din, daga cikin abin da aka ruwaita, an ruwaita kauli sama da 70, amma daga ciki cewa alifun din nan yana nufin Allahu ne, rantsuwa ne da sunan Allah, lamun din nan harafin ƙarshe ne na sunan Jibrilu, mimun din nan kuma harafin farko na sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kamar dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Allahu arsala Jibrila ila Muhammadin. To don kasancewan Allah baya sa wani tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, baya sa kowa. Shi yasa duk da an kawo Jibrilu amma sai ba a ce alif jim mim ba, saboda shi Jibrilu da yana da wujud mustaqilli da za a kawo shi ma harafin farko na sunansa ne, ko? To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai bai kawo harafin farko na sunansa ba, sai ya ce alif lam mim, sai a kawo harafin ƙarshe, wanda in ka so za ka iya cewa lamin cikin sunan Allahu ne, in ka so za ka iya cewa lamin ramzi ne na risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda shi manzo ne na Allah, Muhammadun Rasulu, saboda Allah baya yadda wani ya shiga tsakani. Ko anan Jibrilu shigan shi tsakani shiga majaziyi ne, wato ba kamar na ɗan saƙo ne, walillahil mathalul a'la, kaman a ce shugaban ƙasa, walillahil mathalul a'la, sai ya aikawa mataimakin shugaban ƙasa, amma bambancin Allah da manzan Allah da bambancin manzan Allah da duk bayi ya wuce wannan. Ana ba da misali da abin da hankali kawai zai fahimta, amma ba kwatantawa ba ne. Da ɗan saƙo ka je ka ce masa kaza, shi ma ya ba da saƙo ƙila a je a ce masa kaza. Kaga duk da ɗan saƙon nan shine wasiɗan isan saƙon, amma a haƙiƙa ɗan saƙo wane shi ya sami makami a tsakanin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, ba shi da waje. Shi dai ɗan saƙo ne wasita a tsakani, ya ma sami girmansa ne saboda aiko shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala don ya tabbatar mana da haka ya yi wani saƙon babu wasita, ba kowa a tsakani, daga shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ake kiran irin waɗannan saƙonnin al-ahadithul qudusiyya, ba don wai girmansu bai kai bane ya zama ba su cikin alkur'ani, a'a, domin su ba hukunce-hukunce suke ɗauke da shi ba,
ba za ka sami wani hadisi daga cikin al-ahadithul qudsiyya kaga yana magana a cikin wani hukuncin sallah ko azumi da sauransu ba. Shi kuma alqur'ani littafi ne da aka saukar shi don hukunce da ibra da sauran abubuwa, su kuma abubuwa ne da suka keɓanci wasu ilmoma na wasu adabu da Allah subhanahu ta'ala ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanar da shi kai tsaye babu wasitan mala'ika sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ko a'a wancan dai wanda ya faru a ranar da Allah ya bamu labarinta a cikin suratul najmi fa auha ila abdihi ma auha, shi ma dai kaga babu wasifa. Ala kulli halin malamai sun yi maganganu da yawa daga cikin maganganunsu a cikin ma'anan wannan alif lam mim, shine wannan magana na sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma da yace rantsuwa ne Allah yayi, wata rantsuwa ne guda uku Allah ya yi su da alifun, da sunan Allah, da sunan mala'ika Jibrilu, da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa anhu wa an ghairihi fiha ghairu dhalika, yace an kuma ruwaita daga shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga kuma wani Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma an ruwaici wasu riwayoyi ban da waɗannan, watan an ruwaici cikin ma'anan alif lam mim dinnan wasu aqwal din daban-daban. Wa qala Sahlu ibn Abdullah Tustari الألف هو الله تعالى واللام جبريل والميم محمد صلى الله عليه وسلم. حكى هذا القول السمرقندي ولم ينسبه إلى سهل، وجعل معناه الله أنزل جبريل على محمد بهذا القرآن لا ريب فيه. وعلى الوجه الأول يحتمل القسم أن هذا الكتاب حق لا ريب فيه، ثم فيه من فضيلة قران اسمه باسمه نحو ما تقدم. wata an ruwaita kuma daga Sahlu ibn Abdullah Tustari yace Allahu yana nufin al-alifu yana nufin Allahu. Wancan magana na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma shi dai yace rantsuwa ne Allah yayi, bai ce ga ma'anan abin da aka yi rantsuwan da shi ba, kawai rantsuwa ne Allah yayi da wasu abubuwa guda uku, duka rantsuwa ne. Shi kuma wannan riwayar na Sahlu ibn Abdullah shine ya fassara, wato alifu ga ma'anansa, lamu ga ma'anansa, mimu ga ma'anansa. Wa haka hadha al-qawl as-Samarqandi an san shi dai al-Hanafi ya ruwaici wannan maganan, walam yansibu ila Sahl, amma bai jingina shi zuwa ga Sahlu ibn Abdullah ba. Wa ja'ala ma'anahu Allahu anzala Jibril ala Muhammadin bi hadha al-Qur'an, yace ma'anansa Allah ya sauke mala'ika Jibrilu da wannan alqur'ani ga Muhammad, ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alwajh alawwali yahtamilu alqasama anna hadha alkitaba haqqun, yahtamilu to ko kasamu wato rantsuwan yana ihtimalin cewa wannan littafin gaskiya ne, la raiba fihi, babu kokonto ciki. Summa fihi min fadilati qira'ani ismihi bismihi nahwu ma taqaddama, sannan kuma a cikinsa akwai falala na gwama sunan Allah da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya gabata. Kalma mafi girma wadda ake shiga musulunci da ita, mafi falalan kalma wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sauran manzanni kafin shi suka faɗa. Zaka lura Allah subhanahu wa ta'ala bai haɗa kowane suna da sunan Annabi Muhammad, wato bai raba, bai shigar da kowane harafi ko kalima ko suna tsakanin sunansa da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. La ilaha illallahu Muhammadu mu, ba wani abu da ya shiga tsakani, ba a ce la ilaha illallahu wa Muhammadun Rasulullah, a'a la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Sannan malamai suka ce kuma a cikin sunan Allah ma in ka lura, harafin da yake nuni da ainihin ma'anan sunan Allah shine ha'i din. Duk sauran haruffan cikin haruffan sunan ne, amma babu wanda ba za ka cire shi sunan nanan ba sai ha'in. Kowanne ka cire sunan nanan, kowanne in ka cire alifin farko za ka sami lillahi, in ka cire lamun din za ka sami ilahu, in ka cire alif da lam din za ka sami lahu, in ka cire alif da lam biyu din duka za ka sami hu. Duk dai sunan Allah yana nan, shi sunan Allahu din, amma haɗin ne kaɗai ba a cire shi, sunan ya zauna yana nan. To kuma ramzin
wato ma'anan sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cikin wannan mimin kamar yadda yake alif lam mim dinnan da sauran isharora. To saboda haka Allah ya haɗa su waje ɗaya subhanahu wata'ala, kuma shine mafi kishin a haɗa shi da wani sa subhanahu wata'ala, amma shi ya so haɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa a cikin kalimatu tauhidi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai ya so in ana sallah a cikin sallah a rika magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sallah ana munajati da Allah, a rika cewa manzon Allah assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Ana cikin sallah ana ganawa da Allah, duk da munajati ne ba a yin ta ga kowa sai ga Allah, amma ana yin ta ana cewa manzon Allah assalamu alaika a duk inda bawa yake, watan a dukkan wurare da dukkan zamunna, a dukkan wurare da dukkan lokuta. Ba za ka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya Madina, yana Madina, da haka sai in naje Madina ina sallah a masallacinsa sannan zan ce assalamu alaika ba. Ba za ka ce, domin musulman dan wasu a wani riwaya ya ce bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a koma cewa assalamu ala nabi, ba za a ce assalamu alaika ba. To amma iskalin da ke ciki shine, to wannan an yi hallin al-bu'du zamani, to al-bu'du makani kuma fa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da rai, su kuma musulman da suke Makka assalamu ala nabiyyi suke cewa, ko musulman da ba garin Madina suke sallah a wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wajen da jikinsa, su kuma assalamu ala nabiyyi suke cewa. In assalamu alayka suke cewa har yanzu, to har yanzu dai maganar tana nan. Girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta sa Allah ya ce har a cikin sallah ai gaisuwa ga manzon Allah da sigan khitab, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai ga yanan wajen neman tuba, Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Amma sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To bayan da za a sami Allah sai a wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Duk inda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen, to ba za a sami Allah tawwaban rahiman ba. Wato sai ta hanyar manzon Allah ake isa zuwa wajen Allah, shine abin da nake nufi. Babu hanyar zuwa wajen Allah subhanahu wataala sai ta hanyar manzon Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ja'uka, duk da a cikin gidajen su suka yi laifin, a ka'ida za su iya tuba, wa idan sa'alaka ibadi anni a ko ina su nemi gafara, Allah ya fi musu, amma Allah sai ya ce ja'uka fastaghfirullah. Kuma malamai ba su takaita wannan ja'uka fastaghfirullah a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wasu sun dauke shi har bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka mu mun san kissan ya khaira man dufinat fil qa'i a'zumuhu wa taba min tibihin alqa'u wal akam, wanda wani ne yayi wani laifi ya taso ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin walau annahum, Allah ya ce walau annahum izalamu anfusahum zuwa ƙarshe, yana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi masa. وقال ابن عطاء في قوله تعالى قاف والقرآن المجيد أقسم بقوة قلب حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم حيث حمل الخطاب والمشاهدة ولم يؤثر ذلك فيه لألو حاله لا إله إلا الله صلى الله عليه وآله وسلم. ابن عطاء يتشي أتكلم فلن الله قاف والقرآن المجيد واتو Allah yana rantsuwa ne da ƙarfin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahallu tanazzulatil anwar, ko yace saboda kaga annabi Musa alaihi salam magana ya ji, amma fa harra sa'iqa, dutse magana ne ya sauka a kan shi, dutse ya wargaje ya koma dakkan, ko ja'alahu dakkan. Amma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga yanan Allah yana inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, abinda Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya kira shi thaqilan, ba karamin abu bane. Ko ga yanan kuma yana mushahada da Allah subhanahu wa ta'ala, ba jin magana irin na annabi Musa ba, mukalama ba, mushahada. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin.
sallallahu alaihi wa alihi sallama, amma duk da haka zuciyan shi yana nan sallallahu alaihi wa alihi sallama. Irin abin da ya faru da annabi Musa ko makamancinsa bai faru da shi ba, shi yasa sai Allah yake rantsuwa da wannan zuciya da Allah ya karfafa, ban so in ce ya karfafa ta, ya karfafa shi a yi haƙuri, ba dan ita din a bar mayarwa baya bane, illa dai dan Allah ya fi jingina abun girmamawa ga bamirin, ga jinsin, wannan jinsin. So da haka Allah ya ce qaf wal qur'anil majid aqsama Allah bi quwwati qalbi habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haythu hamala al khitaba, ya dauki khitab na Allah subhanahu wataala wal mushahadata, kila ya tashi daga kalam zuwa khitab saboda wata raƙiƙa ta ilmul kalam, bana so in shiga cikinta, ya amfani da khitab maimakon kalam saboda ishara zuwa ga wata latifa a cikin ilmul kalam na mas'alan qidam, na maganan Allah, da mas'alan wanda ta zama dalilin saɓanin malamai gaba ɗaya. Ba a taɓa samun matsala da ta raba malamai a tarihin musulunci kamar matsalan kalam, maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To kila dalilin haka ya amfani da khitab saboda yana da ma'anansa a nan wajen, dan a wajen ya fi dacewa da kalam din, domin ya fi dacewa da khitab din maimakon kalam din, dan an ce kalam din to ya zama al-mutakallam, inda ba kuma ana nufin a koma ka'idan alqidamu suluhi ba, ko ko a'a a sauka zuwa ga kaulin mu'tazila na cewa maganan Allah subhanahu wa ta'ala, kaulin mu'tazila wanda kuma da yawa daga malaman hadisi su ma sun ɗauki wannan kaulin, sun tafi a irin kaulin mu'tazila na cewa maganan Allah subhanahu wa ta'ala hadifi ne, ko da yake suna da tahlilat ɗinsu wanda ya bambanta su da mu'tazila a wajen taujihin wannan magana. Walam yu'assir zalika fihi li ului halihi, to amma kuma wannan saukan mushahada da khitab din bai tasiri gare shi ba sallallahu alaihi wasallam, yana nan a cikin halinsa, sai dai kawai wannan zufa da hali da ake shiga wanda muka sani li ului halihi, saboda madaukakin lamarinsa sallallahu alaihi wasallam. Wakila huwa ismun lil Qur'an, wakila ismun lillahi ta'ala, wakila jabalun muhitun bil ardi, wakila ghayru hada. Wato ya kawo maganganu ne da aka kawo daban-daban, ya karfe nawa? Ya kawo maganganu ne da aka kawo daban-daban. Na, to bari mu sauri mu karasa saboda mun zo karshe, amma ya kamata mu bar dan wani lokaci don tambayoyi. Ko bari mu fassara wannan kawai sai mu bar abin da ya rage na lokacin don tambaya, ba sai mun yi gaggawa ba. Wato aka ce sunan alkur'ani, to amma kaga sunan alkur'ani ai ba zai bada ma'ana ba, ko a ce alkur'ani wal qur'anil majid, kaga ai maimaitawan to na mene? Saboda haka dai ya fi dacewa da wancan yadda aka faɗi din. Wasu ka ce a sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala, wato ishara ne zuwa ga sunan Allah, ko kaman alqayyumu, ko wallahu alam. Wakila jabalun muhitun, wasu ka ce a wani dutse ne wanda yake kewaye da ƙasa, jabalu qaf da zaka ji ana cewa, ko wakila gairu haza, wasu kuma suka faɗi wasu maganganun daban-daban ban da waɗannan. Za mu haƙura ɗan minti 10 da muke da shi mu bari don tambayoyi idan akwai. Dan layi biyun da suka rage kuma in Allah ya raya mu alhamis ya sa muna nan sai mu kammala, sannan mu shiga fasli na biyar. Na tambayoyi idan akwai. Ina son tambaya saboda yana magana da laluran mutum kai tsaye, laluransa na yau da jiya kai tsaye. Karatun ma yana da muhimmanci, amma kila wani karatun ma mutum zai rayu har ya koma zuwa ga Allah bai buƙaci aikata wannan karatun, musamman abubuwa da yawa da muke karantawa a fiqh. Mutum zai rayu har ya koma ga Allah bai buƙaci wannan karatun ba. Har a cikin matsalolin sallah suna nan matsaloli ɗaruruwa ko dubbai wanda ɗan adam ba zai taɓa buƙatansu ba. Amma idan tambaya ne to zai zama abin da ya shafi mutum na rana. To kuma na yi alƙawarin magana akan forex, amma ba a tuna min ba, saboda haka shi ma a ƙara bi na bashi in Allah ya yarda zuwa ranar alhamis, har in tambayoyi ga masanan abin sosai na fahimta kafin magana mai faɗi a kai. Na matsalan bayan an binne mamaci, kamar a cikin akamul jana'iz ya kawo cewa min ha khalaqnakum wa minha wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra, da ake magana cewa wannan magana ba ta da asali.
idan za a tura ƙasa a sa ƙasa akan mamaci bayan an binne Ni ba shi. zan shiga cikin wannan ba, kayi kuskure, da kayi mun tambaya mutlak kawai da na amsa, amma tun da ka ambaci babban malami mai girma kwarai akalla a wajen shari'a mai girma na al'umma, me kake so in yi? In ce ƙarya yake yi ko in ce a'a kuskure yayi? Zai zama dalilin saɓani. Nan gaba in za ka yi mun tambaya kawai ka tambaye ni kan abu kaza, ba sai ka jingina shi da wani babban malami mai girma wajen al'umma ba. Assalamu alaikum. Malam, akwai wani lokaci ne in ya kai za a yi haƙuri ba za a kai mamaci ba sai da next day? Akwai wani lokaci haka in dare ya yi? A'a, wato sallan janaza ko da yake wasu suna ganin cewa lokutan da aka hana yin sallah ana jinkirta sallah a wannan lokacin. Akwai wasu suna ganin lokutan da aka hana sallah, akwai lokutan da ba a sallah ba, akwai lokutan da makruhi ne yin sallah, akwai lokutan da karaha ce mai tsanani har ta zama kamar haram. Daidai lokacin da rana ke fitowa da daidai lokacin da take fadawa, ko ba a yin sallah. To wajen malamai da dama har daga malaman malikiya ma sun tafi akan cewa a lokutan karaha din nan ba a sallah, amma rashin sallah daban, rashin kai mamaci daban. Za a kai mamaci a kowane lokaci, amma sallah ne, yin sallan ne. Waɗanda suke ganin sallan janaza sallah ce, wasu kuma suna ganin ba sallah bane, shi yasa aka ce mata salatul janazati, wato bata zama sallah ba sai da aka jingina janaza zuwa gare ta. Ina fatan an fahimta. Inda sallah ce da ba za a kira ta da za a kira ta sallah mutlakan kawai. Kamar yanzu misali ka ce khinzirul ma'i, ai kaga an ce alkhanzir din ruwa, amma wannan yana nufin cewa shi haramtacce ne saboda an sa mashi sunan khinzir, kaga ba haramtacce bane za a iya ci, amma kuma sunan shi khinzir, amma tunda aka jingina shi da alma'i sai bambanta shi da alkhinzir. Da haka ita ma salatul janazati, inda aka jingirta da janaza sai ta zama ba sallah. To masalan sabani shin sallah ce ita ko ba sallah ba? Allahu a'lam. Na'am. Akramakallah. Na sallah, tahiyya ta sallah ko? Tahiyya ta sallah. So wanda da yawa mukan tun muna yara mukan ji an ce ita at-tahiyatu lillahi, kamar ita ce manzon Allah lokacin da ya je mi'raji suka yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba mu san ainihi fasarar tahiyya din ba, so ina son mana a ce muka yi mana bayani da kuma ainihi fasarar tahiyya domin mu karu. Salamu alaikum. Wallahi gaisuwa ne kawai da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaisuwa ya tabbata da Allah, as-salawatu zakiyatu ko az-zakiyatu lillahi, tsarkakan kalmomi sun tabbata su ma ga Allah, at-tayyibatu salawat, wato sallola, addu'o'a wanda suke daɗaɗa duk sun tabbata, wato nau'i ne na kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kirari ne kawai. Gaisuwa ya tabbata da Allah, tsarkaka duka duk abin da suke tsarkaka kuma na sifofi da sunaye sun tabbata ga Allah, daɗaɗan addu'o'i da tsarkakakkun addu'o'i sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Allah, tambaya ta ita ce game da sallah. So da yawa wani lokacin, ko in ce mafi yawancin lokaci, sai in ga wasu sahun gaba haka idan ina baya, yawanci ba sa jira liman sai ya yi ruku'i ko kuma ya yi sujada. Wasu suna rigan shi, wasu kuma suna zuwa tare da shi. So ban san yanayin hukuncin sallar su zai kasance. Yana tambaya akan mutane, wasu suna riga liman wajen yin ruku'u ko sujada, wasu kuma suna yi tare da liman. Laifi ne, haramun ne yin ruku'u ko sujada kafin liman. Laifi ne, saboda inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Amma baya nufin sallah ta ɓaci. Idan mutum ya yi ɗin, to abin da ya wajaba gare shi ne ya dawwama a wannan yanayin. Sai dai idan ya san cewa in ya ɗago zai riski liman a halin da liman ɗin yake. To in ruku'u ne ya riga ya yi ruku'u kafin liman, sai ya ga liman bayan ya idar da karatu ya ɗan jinkirta ashe kaɗan bai je ruku'un ba. To in ya ɗago ya tabbatar zai riski liman
to gara ya dago ya riski liman a kaulin wasu kuma suka ce a'a ya dawwama san saboda kada ya ruku'u biyu. To amma dai kauli mafi rinjaya in ya san in ya dago zai riski liman zai dago, amma in ba haka ba zai zauna a yanda yake din, amma abin da ya aikata haramun ne, amma ba zai bata sallah ba. Abin da zai bata sallah kawai shine da zai yi sallama kafin liman ko ya shiga sallan kafin liman, amma musamman sallama din dai shine za a iya cewa da ijma'an da zai shiga sallama kafin liman, da zai yi sallama kafin liman to wannan, amma sauran abubuwa laifi ne amma ba za a ce sun ɓata sallah ba. Yi tare da liman kuma ba a so ba, amma dai ba bai kai wancan zama laifi ba. Ina fatan an fahimta. Abin da aka fi so shine a jira liman yayi, saboda fa'iza raka'a farka'u fa'iza sajada fasjudu fa'iza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla menene qa'iman fasallu qiyaman ko wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. Ko da yake shi wannan wa idza salla jalisan din nan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen rayuwansa ya share wannan hukuncin. Saboda haka shi ko da liman na zaune a babin lalura, idan kai zaka iya tsayuwa, wajibinka shine ka tsaya, kamar da yadda muka san hadisin sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar. Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya zo yana sallah raka'an bana ji fa wannan abin kawai yana taimakawa masu recording, amma ni bana ji sai an daga murya. Raka'an karshe ta tahiyya. Na'am? Raka'an karshe ta tahiyya, mutum yayi tahiyya sai bai sallame ba, sai ya shiga addu'o'i. Sai can yana cikin addu'o'i har ya daga hannu zai amin, sai tuna bai assalamu alaikum ba. Sai sallama, ya sallan take wala. Sallarsa ta yi, mutum ne yake sallah sai ya dinga addu'a bayan ya gama tafiya. To dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa liyatakhayyar min ad-du'a ya ajabahu ilayhi. So ba laifi bane bayan ka'idar ka ci gaba da addu'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai. A wannan ba komai illa dai da yake a babin kuskure ne ya daga hannu sai ya mayar da hannayen nashi. Ba za a ce ƙari ne da zai jawo sujada ba ko wani abu ba, babu komai illa dai sai ya sallama lokacin da ya tuna din. Allah ya karba. Ai wato tsananin ma istigraki cikin addu'a ne ma har ya shagala ma da, muna fatan ya zama sahul fillahi ne. Allah ya karba. Kuma ka san a wajen wasu malamai ma shi sallama ma ba dole bane, amma dai wannan kauli ne mai rauni. So a wajen su duk abin da zai nuna an fita daga sallah yayi kawai, malaman Hanafiya. Na'am. Assalamu alaikum. Kalla tambaya maganar da aka yi wajen in an je ana iya je wajen annabi a nemi gafara. To wasu suna kawo ce kisan kaman bai inganta ba. To ayan da ke wurin bata isa hujja ba ga kan wannan abin neman gafara din. Wace kissa? Ai ban san wace kissa kake. Na utubi wanda ya zo. Oh gaskiya ne. Kissan bata akwai rauni a cikin kissan. To amma dai ai ba dama kawai ita fassara ce, cikin kokarin fassara ne na malamai suke kawo wannan kissa din. So ba wani ingancinta da rashin ingancinta ba muhimmi. Kuma kasan shi matsalan inganci wa matsalan isnadi ne. Kuma abu ne kamar yadda ka sani ba wai ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin tarihi ne. So ba abu ne da ya kamata a damu da shi haka ba. Na'am. Akramakallah, mutum ne yake bin limami sallah. Suka zo raka a ƙarshe suna tayya. To by mistake sai ya riga liman sallama, amma ta ɓangare ɗaya da ya dawo zai koma hannun hagu sai gane ashe liman bai yi sallama ba tukuna, sai ya dakata sai da liman ya yi sallama sannan shi ma ya nasa ya abin nan ya sallarsa take. Ka'ida dai malamai sun ce wanda ya riga liman sallama ba shi da sallah, amma ɓangare ɗaya kawai ya tukuna. Ai dama sallama ma guda ɗaya ce, ita ɗaya sallamar ma ba rukunin sallama ba ne, kawai baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ce yayi sannan kuma ya sallama a hagunsa in akwai mutum a hagun ba, shi wannan ba dole ba ne. So sallama ita ce wannan sallama guda ɗayan ta farko. Okay, so ba shi da sallah. Gaskiya dai ya kamata ya sake sallah. To shi kenan.
Allah ya saka da alheri. amin ya rabbi. Na'am. Assalamu alaikum ta malam. Ni addu'a ce nake so a min da Allah. Ana ji. Fasara addu'a ce nake so wannan ta bayan kiran sallah. Tace nake so in ji. Allahumma rabb hadhihi Yawwa akwai masallaci qa'ima. Na'am. Sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'a. وابعثه اللهم مقاما وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. Alhamdulillah kake son fassarar shi? Fassarar shi nake so. To shikenan ka baya. Kai addu'a ne shi ma. Ya Allah ubangijin wannan akwai inda yake kiran sallah sai limamin ya ce baya son addu'a idan ya gama kiran sallah. oh irin wannan addu'a to dama ba a yi a bayyane. Dama ba a yi a bayyane. Ba za ka yi a speaker ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah ka faɗi irin abin da yake faɗi, sannan bayan ka gama ka yi masa addu'a, sannan ka tambayar min Allah wasila. Wata daraja ce a wajen Allah wanda ba wanda yake cancantanta sai wani bawa guda ɗaya. Ina fatan in zama ni ne wannan bawan. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ba yana nufin cewa ka yi shi a bayyane. Abin da ya sa limamin ka ya hana ka yi a bayyane dan kar mutane su ɗauka sashin kiran sallah ne, sai har wasu su ɗauka in ba a yi shi ba kamar ba a gama kiran sallah ba. Ana nan ka san illan ƙari kenan a cikin addini. Ana nan sai wasu su ɗauka kamar in ba a wannan ma ba a kira sallan ba, kamar kiran sallan ta zama ta taƙaitu, na ƙastacciya ce. Saboda haka ba za a yi ba. Kuma wanda ma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni yayi shine wanda ya ji kiran sallah. Ko da yake shi ma mai kiran sallan an so yayi din ba laifi bane, amma dai asalin umarnin ga wanda ya ji ne. Sannan kuma ba a ce ka yi shi a bayyane ko ka yi shi yanda kake kiran sallah ba. Kiran sallah ibada ce, sha'ira ce wadda take har kaifiyanta addini ya koyar, har ya za mutum zai yi da fuskan shi lokacin da yake kira jujjuya kansa. Ko da yake wasu na ganin cewa wannan kawai an faɗi ne saboda lokacin ba da loudspeaker ake kira ba, saboda dan ya zama ana jiyar da kowane sashi. Wallahu a'lam. Na'am, alaikum salam. Magana ta ninya wurin yin sallah. Maganar mene? Ninya. Niyya? Ninya. Ya inganta cewa ko ya halarta lokacin da kai alwala, ka je kana alwala, in ka je da niyyan sallan zuhur, in ka zo ka tsaya bayan liman, ba sai ka sake wani sabon niyya ba, wannan niyyan da ka taso. Na gane ka. Wato, ita niyya sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, shine kamar a ce takbiratul ihram. To amma shin sharaɗinta ne a ambace ta? Wato abin da ake nufi sharaɗinta ta haɗu da shiga sallah, lokacin da za ka yi takbiratul ihrami ka yi da niyyan wannan sallah. Ina fatan ka fahimta. Ba ka manta ka zama sharidun cewa ka sha'afa wace sallah za ka yi ma, sai bayan ka yi takbiratul ihram ka fara karatun fatiha zan ce azhar ce to na yi niyyan azhar, a'a. Ko ai dama na yi niyya tun wajen alula azhar, a'a. Dole lokacin da kake takbiratul ihrami kana yi da niyyan su zama suna haɗe lokaci ɗaya. Ina fatan an fahimta. Da niyyan wannan sallan, amma shi lafazin niyya ɗin ba dole ba ne, ba sai ka ambata da baki ba, shi asalin wajen niyya zuciya ne, ba sharaɗi ne faɗin. Kawai dai wasu sashin malamai masu girma sun so a haɗa niyyan da ambatawa ɗin saboda ya zama abin da ya fi ƙarfi wajen tabbatar da niyya ɗin. Amma da misali a zuciyanka niyyan sallan azahar kake yi, amma bakinka ya ambaci asuba, bai canza niyya ba, niyya tana nan a niyyan sallan azahar. So dama a niyyatu mahallu halqal. An fahimce ni. Saboda haka wancan masu ganin in kai niyya tun wajen alola, in ka zo sallah wato ba su fahimci mas'alan, sun raba mas'ala biyu ne. Ita mas'alan niyya abin da ake nufi wato ta zama ta yi iktirani, wannan fatawan jamhurin malaman fiqh kenan, ta yi iktirani da sallan takbiratul ihrami, watan a lokacin ya zama zuciyanka ya kudurta wannan sallan da za ka yi din,
ba sai ka ambace ta da baki ba. Wasu kuma suna ganin a'a tunda ka taso da gida da niyan wannan sallan to ai shikenan dama, saboda fa innahu fi salati ma dama ya amidu ilaiha, saboda haka ai shikenan dama ka riga ka yi niyan wannan sallar, da haka in ka zo ko baka ƙara tuna niyan a lokacin da zaka yi takbiratul ihrami, watan baka jaddada ta a zuciya ba, ai dama cikin sallan kake. Amma dai wannan kauli ne mai rauni. Asali dai shine wancan lokacin da zaka shiga sallah ya zama shine mahallin niyya, kamar yadda za ga malaman fiqh suna maimaitawa in suka ce niyya a cikin farallan sallah zai ce maka mahalluha inda takbiratul ihram. Na'am akramakallah. Wa alaikum salam. A cikin ayyukan ibada akwai wanda aka muhimmanta faɗin niyya, shine aikin hajji. Aikin hajji an muhimmanta a faɗin niyya, shi zaka ji labbaika hajjan wa umratan. Ya tambaya ce a cikin ayyukan ibada akwai wanda aka sharɗanta faɗin niyya, to shine wannan. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. To shi kadai ya zo min a kwakwalwa, ban tuna wani ba ban da shi. Na? Ai to duk ɗaya ne, hajji da umra da abu ɗaya ne ai. Da abu ɗaya ne. Na san ya fahimci ina nufin hadda umra. Ko ba haka ba? Na. Sai dai ƙari akan maganan ka, akwai ibadun da basu buƙaci niyya ba. Wato ba ana nufin niyyan baki ba, niyya har a aikace, har a zuciya din ba su buƙata, ba sharaɗi bane a cikin su. Wato baya da ƙarfi ƙwarai. Akwai ibadun da dole sai da niyya. To anan ne ake saɓani tsakanin malamai, sai su ce maka duk ibada wacce take ma'aqulatul ma'ana ne, wato da ganinta an san abin da ake nufi da ita, kamar ka ce sadaka baya buƙatar niyya dan abu ne amfanin mabuƙaci da sauransu, so ba sharaɗi ne sai ka yi niyya wajen yi ba, dan abu ne wanda an san ma'anan abin da yasa za a yi shi ko. Amma duk ibadan da gairu ma'aqulatil ma'ana ne, watan suna kiran su at-ta'abbud, watan ibadan da mahdu ibada ne, ba za ka iya cewa ga abin da yasa shari'a ta shar'anta a yi a haka ba, kaman taimama, to shi dole sai da niyya, saboda in ba haka ba kawai wasa da ƙasa mutum yayi. Ina fata mun fahimta. To malamai suna muhimmanta niyya a duk ibadan da ba a san ma'ananta ba, kuma suna wato sakwa-sakwa. Shi yasa a cikin ibadu wanda ba a san ma'anansu ba ai ba kaman hajji. In ka lura ka hada da umra din, ka je ka kewaye wannan ɗakin, ka je ka fito nan, ka je can, ka fito nan, ka je can, kawai kana yi don manzon Allah ya yi, khuzu anni manasikakum. Amma yaya a hankalci dan me nake wannan abin? Misali in zaka tambayi kanka, ba amsa illa dan Allah ya ce ayi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ina fata mun fahimta. Yana cikin kila dalilan da yasa niyya ya zama an jaddada muhimmancinsa a ciki, wallahu alam. Na shine tambayan da wani dan uwa yayi, da yake baya da daga murya, shine ita ce to a wajen malaman jamhurin malaman fiqh bai yi ba, musamman malaman malikiya. Sai ka zo wajen takbiratul ihram ka haɗa niyyan da lokacin takbiratul ihram ne, amma ba sharaɗi ne ka ambata da baki ba, zuciyanka dai ya zama yayi niyyan wannan sallan a lokacin da zaka yi takbiratul ihram ne, amma ba sai ka furta ba. Na'am assalamu alaikum. Za a kira sallah bayan ka sai mu haƙura. Nace daga kai sai mu haƙura. Oh to shikenan, bayan shi sai malam sai mu haƙura. Ya ce ba a sallah sai lokacin da rana ta zo faduwa, sai lalura ta sa mutum ya bacci, sai ya tashi gabda lokacin da rana za ta fada. Nan akwai ƙauli biyu. Hadisi ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha. Mutumin da ya bacci ga sallah ko ya manta, to da ya tuna wannan lokacin da ya tuna shine lokacin ta, sai ya sallanta a wannan lokacin. To amma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya nuna mana ba a yin haka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi bacci
bayan asuba har lokacin da rana take fitowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a'a kar a rama, asuba ce ba za a yi ta, yace kar a yi, a dan matsa tukuna saboda rana tana fitowa akan kahon shedan, a matsa ranan ta gama fitowa sannan a yi sallar. Wannan yasa wasu malamai suka ce har ta lokacin din ba za a rama ba, a lokacin sai an jira ranan ta gama fitowa ko ranan ta gama fadawa sannan a yi, ba lokacin da take cikin fadawa ko lokacin da take cikin fitowa ba. To amma kuma wasu sun dogara da wancan hadisin, ya yi sallanta a lokacin da ya tuna ta, a matsayin ko lokacin da ya farka kenan bacci, a matsayin hujja, kamar yadda yake dai duka a cikin ingantattun hadisai muttafaqun alaiha. Akramakallah. Na'am? Aiki ba su ci karo ba, amma ba lokacin bayani. Kai bi ni bashi gobe lokacin karatun Sahihul Bukhari in Allah ya zan bayani, ko ranar Alhamis insha Allah in mun zo. Babu karo, illa dai wasu sun yi tarjihi ne. Akwai wanda suka yi jam'i ma tsakanin hadisan, suka ce ai wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi ne saboda wajen ba saboda lokacin ba, saboda zaka ji ya ce inna hadha wadin fihi shaytan, saboda haka a bar wajen ne ba a bar lokacin ba. In na sami lokaci zan yi bayanin da ya fi haka faɗi. Akramaka Allah. Na'am? Ba fa na ji wannan abin kawai ba ya sa a ji. Na'am. Barawo ne. Na'am. Yake taiwa mutane sata aure ne yana a intan mutane, amma an yi a gano shi ba a gano shi ba. Sai Allah ya sa wani mutum ya gan shi. Sai Allah ya kawo mene? Wani ya gan shi. To wanda ya gani sai ba da shawarar cewar zai iya mishi irin bayyana wannan bayan ya ɗauki abin a kama shi a mai irin wulaƙacin da ake ɓarawo an kama. Allah wani ya faɗa min abin da yake faɗi, wani ya ɗaga murya da maganar. Ai din na ji wannan, sai wani ya gan shi. To wanda ya gan shi mene? A'a wanda ya gan shi ya ce sai wani ya gan shi. Kana akramaka Allah ka ji ni. Zai bayyana shi kamar wanda ya gan shi zai iya bayyanawa? Zai iya bayyanawa irin wai a kama shi na a mai irin da ake ɓarawo kamar wulaƙanci a doke ya fa wulaƙanci. Ai wajibinsa ne ma ya bayyana, hisba ne, wajibinsa ne. Wajibinsa ne. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.